ka gama lafiya a hawa da Allah ba da baki na ai yau ranar tamu ranar tamu ce ranar tamu shi ne wannan shi ne kashi mana ɗanci kalle mana sannan ku da zuwa baki sannan ku da zuwa barkan ku da zuwa baki kowa ya faɗi matsalarsa sannan ku da zuwa baki sannan ku da zuwa baki kowa ya faɗi matsalarsa to hankali fa da aljani hankali da aljani fa ranka da sa shi ne magana na ina zuwa ai na sa da ma karshe ka da mai ba ma ba ma sa